tura musu da wagga takardar dan su fahimce ka su ji daɗin neman maka ita, ka gane ko su neman muku ita kai nake son cewa. Dan wanga da abin da ɗiyan ku ke so nan gaba fasfor jikokin ku sai sun kawo su na kakanninsu an biyo hanya kenan karta tana neman barin aiki, kenan in ka kawo wannan takarda complete yaro 7 kenan ka kai cikakken ɗan. Assalamu alaikum jama'a, barkanku da yau kuma barkanku da ini. Ina ba ku gaisuwa da fata alheri, sannan ina gaisa ku kuma muna godiya gare ku. To a yau dai mun fito da wani labari wanda labari ne idan mutum za shi da labari ya kamata ya yi bincike sosai kafin ya fara hidda labari. A yanzu labarin da mun kaji a yau dai irin yau ko in ce maraice yau na ga wani bokal da an kayo wanda sanarwa ce da 'yan Nijar. To shi ne ni ce wani to mu yi tsokaci game da wannan dan bokal na wannan bawan Allah da ya sako shi. To a koda yaushe za ka ga 'yan Nijar idan suka tashi tuwa ko su zo wata ƙasa ko za su yi ta su je wata ƙasa ko kuma su yi ta su shigo cikin ƙasashen larabu, za ka iske koda yaushe za su fito ne da kartiɗe kawai. Mafi yawancinsu da kartiɗe kawai za su kamo hanya su zo. To a wannan shi kuma shi ne za mu yi magana a kan shi, kuma maganar da mutumin nan ya yi tana da muhimmanci sosai, don saboda a nan daga banga idan mutum bai tanada ma kan shi ba takardun shi na zama ɗan ƙasa akwai matsala. Don saboda in mutum bai da takardu na zaman ɗan ƙasa, kaga kamar dai mutum dai ne ya fito da wata ƙasa hakan ga ya zo ya zamna tare da ku, kamar matsayin haka ne shike. Don saboda duk yadda mutum shike in dai bai da takardu cikakki na 'yan ƙasa, to matsayin dai shi a nan ɗan Nijar dai na ko da a ɗaihe shi cikin Nijar. Kuma yana da kyawu mu 'yan Nijar ya tashi tsaye da kanmu, Allah ya taimaka muna mu samu mu ga mun yi waɗannan takardun. Don saboda waɗannan takardun yanzu duniya kai ya waye, kowane ka gani da takardun shi, kowane ka gani da takardun shi na zaman ɗan ƙasa. Don saboda duk mutum idan ya cike cikakken ɗan ƙasa, za ka gane shi da fasfo da takardu nashi na tsohin shi da na maman shi da na baban shi. To idan ma babu su, wataƙila a ce baka iske babanka da rai ba, ko baka iske mamanka da rai ba, ko kuma a ce baka iske dai abin ga da rai ba. To akwai inda kake biyan gangali wanda ake ce ma gangali. To za ka iya tafiya ka taimeri ka je ka yi rubutu a baka, kana biyan gangali a matsayin ka kai na ɗan Nijar, a baka takardar ka ta aihuwa. A baka takardar aihuwarka, idan ma kai ma baka da sai ka sa a yi ma takardar aihuwarka da takardar aihuwar mamanka dukkan su faduwa a yi ma. Ka samu lattizawa waɗanda dai ko yannan babanka, don na san ba a cewa ba a rasa yannan baba, ko kuma yannan ko kannan babanka su shige ma cikin lamari, haka samu ka hindu takardarka ta aihuwa da ta babanka. In ma ta mamanka ma ita ma babu, ka sa a yi ma don ka zamo cikakken 'yan ƙasa. Ka sa a yi ma takardunka, nationality ce ka sa a yi ma, passport ce kake so ka sa a yi ma. Idan ka tashi hitowa za ka hito cikin salama, ko da ka zo cikin wata ƙasa idan ka da fasfar, babu wanda zai yi ma wani bincike na kai matsayinka don mi ka zo ma mutane a cikin ƙasa min gaira shar'iyya. Abin da ya sani ce ma larabu suna ɗaukar mu min gaira shar'iyya saboda ka hito a ƙasar ka zo cikin wata ƙasa baka da karti, baka da nationality, baka da wata fasfar nan da hannunka, daga kai sai ɗan kartin da an ka baka. Kuma wajen ka shigo cikin ƙasa
baka shigo ta hanyar da kuma za a cewa kai ka shigo cikin ƙasa na da hujjojinka, kamar ma'ana in ka shigo ta jirgi ka zo, to ka zo da fasfon, ka biyo ta hanyar da ko gwamnati can ƙasar mu shi na sane da fitowarka, tunda ka biyo kudaden jirgi ka zo har cikin ƙasar Libya, ko kuma ka shiga cikin wata ƙasa ko Saudiya ko wata ƙasa hakan ga. Abinda nake son ku sani yan uwana yan Nijar, a ce muku abin ka'ida ne, to bai kamata a ce mutum ya fito ba ya zo har cikin wata ƙasa bai da wata. Wannan kuskure ne mai kyau na kwarai, irin kuskure wanda ake nema a buga a jarida nake nufi. Kuskure ne sosai in ya fito ba tare da wata warga ba tare da abin da duk mulika yan Nijar ne muna aikata kuskure, kuma duk bani adam yana aikata kuskure. Dan shi ne kawo muku wannan yan uwana domin mu gyara, don saboda ba haka ne ake sako mu ba kawai mu zo cikin kasashen waɗansu su dinga yi muna walaƙaici, da duk sun kaga dama. Idan ka fito ka yi magana sai su ce maka ai me yasa ka zo min gaira shar'iyya. Idan ka fito ka cewa an cuci dan uwanka, an zalunce shi, sai ka ji a cewa ai kun zo min gaira shar'iyya, ba ku zo da ka'ida ba. Wannan abin duk shi ne da sawa kaga lamarin ɗan Nijar ya ta taɓarɓarewa. Kullum sai mun samu mutane waɗanda ake cewa ga su can sauransu, ko kuma a ce ga waɗansu can sauransu. Sannan tsokaci na biyu kuma, ya ku mahukuntanmu ku ba mu haɗin gwiwa idan mun ka zo a wurin yin ka a yi muna abin da zai sa mu abin nan. Don saboda a gida lokacin da na bar gida ina son fasfor, amma sai da na bar gida ba a yi fasforin. Don saboda irin abubuwan da muke gani suna faruwa, sai dai mu ce gwamnatinmu ya sa hannu, don saboda 'yan Nijar su samu cikakken incinsu su na matsayinsu 'yan Nijar. Don saboda a yau ne za ka zuwa wurin mutum wanga mai ofis ne wanda ke yi mu mutane fasfor, sai ka ga sai an ɗau lokaci kafin fasfor ta hito. Mutum ya gaji da jira sai ya gani alamun dai ba su fitowa, sai can bayan ya tafi shi har ya shiga cikin ƙasar da shike so ya shiga, sai shi ji an ce wai ai su fito. Ka gani akwai matsala. Amma mutum ya dinga shan wahala, ka kashe kuɗin ma wataƙila ma ba za su fito ba. To wannan shine a kuskure na farko wanda mu muke cewa gwamnati idan zai sa hannu a dakile wannan matsalolin, don saboda su ne da hana waɗin Nijar su yi fasfor, su yi wani abin ga. Tunda in ka zo ka duba tsadar rayuwa, ta nan ta yi yawa, tsadar rayuwa. To wannan abin muna kira da mutanenmu na Nijar su yi ƙoƙari kowane hali ne suke ciki su samu su yi wannan takarda. Kuma gaskiya ni na ji daɗin wannan magana da wannan mutum ya yi, don saboda tun ina nan Libya nake cewa dole idan na je gida, tunda a lokaci nan ni ce zan tafi saboda fasfar ɗai kawai zan tafi gida, a saboda fasfar ɗai kawai. Sai gashi Allah ya kawo mana dama wadda ya kamata mu yi amfani da damar 'yan Libya. Idan ka san kana da fasfar, kana da takardunka na tsohon gida, kana iya ka yi dose a nan can gida a hidda ma fasforinka, ka biya kuɗinka, ka biya komi da komi naka. Don yanzu duniyan nan fa ta riga ta canza, ba yadda ka santa na ba. Yanzu komi za ka gani kawai da fasfor ne yake tafiya. In sayan kaya za ka yi ma a kasuwa yanzu, to akwai hanyoyi da dama fasfor ce za ta aiki. Idan ka ga wani abu ma wata ƙasa, dole da fasforinka ta za ka aiki ka sayo, kuma da nan cikin ɗakin ka je ka sayo. Fasfor tana da amfani yan uwana, da nan cikin ɗakin ka sai ka sayi abin da kake so.
kuma ba tare da ka hita ka waccan ƙasa ba, ka biya kudin da jirgi zai ɗauko ma kakin ne ya kawo maka har cikin ƙasar ka. Ina na kake Libya na kake so a kawo ma, inda kake so a kai ma su sai a kai ma su, sai ka yi komai da komai wanda ya dace. Amma idan kunshi ake cewa, to an ka ce gangan jiki ta tsira, don saboda mu ma muna kuskure, kuma magabata sarwa suna kuskure, kowane da irin kuskuren da shi yi. To mu dai fatan da muke yi Allah ya yafe muna kurakuran mu. A koda yaushe ina so in ka labarai, amma labaran kuma alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. To ga sunan dai abokina ya habbu kaloli na wanga ka iya tura musu da waga takardar dan su fahimce ka, su ji daɗin neman maka ita, ka gane ko su neman muku ita kai nake son ciya. Dan wanga da abin da ɗiyan ku ke so nan gaba fasfor jikokin ku sai sun kawo su na kakanninsu, an biyo hanya kenan karta tana neman barin aiki, kenan in ka kawo wannan takarda complete yaro 7 kenan ka kai cikakken dan kasa. Kenan mu daga gare mu da an ƙara wasu nan gaba, mu duk wanda bai yanzu shi da kanshi za a nemi ta kakan shi. To kenan an nemi ta kakanka babu, amma da akwai ta babanka. ɗanka an nemi ta kakanka kenan zai samu ta kakan shi, kenan zai samu. Kai ka aje ta mahaifin shi, amma kai mahaifinka bai aje maka ta mahaifin shi ba, to la ba a sa yanzu mu mun samu, kan mu yarda ta kubce mana, ɗiyan mu za su rasa wasu ayyuka da mahimman, koda sun yi karatu ne, ana so a gane cikakkun 'yan ƙasa ne su, to layin takardun gani za a bi, kuma an gansu da ido a tantance. Kenan sai ku tashi tsaye ku neme su. In dai duk gidanku familin ku babu wanda ya taɓa yin waggar fasfor da takardar ga uku, takardar aihuwa tsoho da tsohuwa, to a tashi a samu mutum guda wanda zai ceto muku wannan family akan matsalolin takardu na zaman ƙasa, ka gane. Yawwa yanzu sai ka duba gida, ya Allah tunda kai kana matashi an samu irin taka wannan, to a diba gida tsoho da tsohuwa babu, ko suna da, in suna da wace iri ce, ana son dai ta zama irin wagga doguwa siririyar nan. Kenan ko da irin su ne a yi sauri a sauya su, ka gane ko da na tsoho suna da, to in ba su da ma duka, kenan ya zama dole ku taimirin garin ku inda ake biya muku lanhu, kuna son fasfor, kuna son a yi muku takardar aihuwa mahaifinku da mahaifiyarku, sai ku je ku ga mai unguwarku, dan wanga aiki ne na family, ku kamma kanku. To kai ka iya yin su, tunda kai kana nan Libya, ba wasu kuɗi bane, ko sun kai jika 50 ne, ko amshe su mere, dan wata rana ko jika 500 ba za ku gansu ba, ka gane ko. Kuma wanda ya yi yunkurin ya hudda muku su, za a iya kama shi kasar rai da rai, ma'aikacin meri ne, wani sarki ne, abin da zai koma sai ga mai kuɗi da masu mulki hiddo su, wanda kai tsaye na iya ɗauko mutum daga wata ƙasa mai takardun ƙasa ta zamna, to kai ɗan talaka ne, ba ɗan mai kuɗi ba, ba ɗan mai mulki ba. Kenan wagga ita ce ku zuwa gaba, ɗanka ya yi karatu ko bai yi karatu ba, in aiki ya zo cikin ƙasa na kamfani, dole fasfor ne, bature babu ruwan shi da takardar lokacin, kuma babu kartin. Kenan alfarma wannan fasfor kaka ko ya yi karatu ko bai yi ba, kenan alfarma wannan sharikan shine zai samu wannan aiki, ya ba da fasforkin shi ko takardun karatun shi, wallahi alhamd. Kaka zata ɗanka idan ya yi karatu ya iya samun fasfor ƙasarka, to akwai matakin da za a bi, wanga matakan ne zan takardun nan. To kenan in bai da su ya za a samu fasfor, ya ta wani karatu ƙasar waje, ko ya tafi wani sana'a, ko ya ta zuwa daga gari zuwa gari, a ce daga Maraɗi ya ta Yame, ko ya ta Zandar, daidai da Tasawa ma misali ya tafi, ko Age ko Gazau ko Caɗuwa. Kenan duka akwai buwa ba akwai barera, sai an tambaye shi kawo karatu, to wannan lokacin fasfor ne, kuma ba zai same shi ba, ya takardar ga uku, ta tsoho tashi, ya Allah ta baga a ce har wajen bangaren uwa masu ya kawo ta kakanni da uwashi. To kenan ku uwayen kun neme na uwayen ku kun aje, kenan shi dan ya zo ya tara ta kakan shi. Kenan mu a lokacin mu mun zo cikin sauki ma, tunda akwai uwa ga mu da ranmu wasu shekara 25, wani bai yi da 30 ba, wani 30, amma bai da ta baban shi. Kenan yana da nan damar shi dai, saurayin shi kuma a Nijar aka yi shi, uwayen sun biya lan hutun kan a yi asibiti garin su, a fara karɓa aihuwa, yana aibatun a yi meri, uwayen shi kenan sun jima. Kenan sai a je nan ina suke biyan lanhu, dan me suke biyan lanhu, kenan a hiddo musu takardun su, tunda an yi likita, gwamnati za ta ɗaukar nauyin tun kan arihi, to sai ku gaggauta ku samu wanga takardu ga iyalinku, ɗiyanku da jikokinku, dan saboda gaban ba ku neme su bana za su kwamsawa, wallahi za su kawo matsala. To ka gani idan inda aka ce karta ta tsaya takardar farko da ka kai 17-18, menene za ka aiki da shi? Fasfor za ka aiki da shi kenan. To kenan sai a tashi akan makai,
mu za mu ba ku salon duka yadda za mu yi ku neme su. Yanzu ka tura wanga bokan nawa gida da wanga hotunan su saurare su 'yan uwanka. Alaikassalam warahmatullahi wabarakatuh. To ga sunan dai abokina, ka ga nan da ana yin fasfar kartar takarda haihuwa, ga sunan sun kis kenan yanzu an bari ta kai sai ka ga babbar takarda ta kalkashi da kananu, sai ka samu kaga lamba ɗaya ga ta nan, matalan a ce lamba ɗaya takarda haihuwa tsoho ce, lamba biyu takarda haihuwa tsohuwa ce, lamba uku takardar haihuwan ka ce. To sai a same su a haɗa su a kai su cikin maraɗi, sai a musu nationality, ita ce gaba takardar ta fari kenan. Kana da karti an aka musu nationality kuma, amma abinda muke so da kai ba ma tukun yin fasfarkin ba, muna son ka gane mahimmancin wanga takardun gaba da zuwa yanzu abinda zai faruwa kenan. Karti barin aiki za ta yi zuwa tunda an ƙara takardar haihuwa, ka gane mu tun da ƙwarin mu, amma ɗiyanmu da sun zo ca za a je su nemi takardar kakanninsu na haihuwa da uwayensu na wajen uwa da na wajen uba. Kenan ga magana ba kai kaɗai ba da ke libya, har wanda suka shahi yan uwanka wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, yayyanka kannanka maza da mata, har bokalkin ga ka iya tura musu da wagga takardai.